Don Allah fans ku danna mana subscribe a Jiyan Fans TV domin samun shirye-shirye. Ya za mu buga daga Valentine Day. Ai zan gaya maka Valentine Day. Goban nan ya za mu sha shagali. Za mu sha daga Allah akwai wata wacce na ce ina so. Goban nan za mu ja soyayya tsaran mu. Allah. Kai na ga maka zafa ce. Akwai wani tarko da na sa gobe zan kama. Ni ma akwai wata yarinya a layin nan. Ba karamin santa nake ba. Ai yau sai na faɗa mata ina son. Tana fitowa kenan. Ko dai wannan din nan ne da yawa ta kake mana bayanin nan. In Allah ya dawo ta mu. Kar ka samu damuwa. Ina ba karamin santa nake ba ina ga. Ai in Allah ya yarda tana fitowa nan. Za ta dan je ta yawo. Tana fitowa yayin ka tarbe ta. Har ga Allah. Zan ce ina son ta in Allah ya yarda yau. Kaga gobe Valentine. Kai. Ai gobe za a yi lo. Za mu debi shagali. Har ga Allah. Gobe ranar masu ya ce ai ba kalamu. Allah ita ce nan. Wallahi tallahi Kai mutumin yana ma kan mu. Karba ka yadda hadirin nan ya wuce har ga Allah ka bita. Kaga yau zan ce ina son ta. To maza ka je za ta maza. ka bita kawai. Maza. Ka dinga mata magana kan ta wani. Kin gane? Ita Najeriya yi a hankali. Gaskiya dai da kike gani garantin gaskiya ba karamin son ki nake. Ki isa yau nace zan zo in ce gaskiya ina son ki. Valentine Kaga mu shi. Ta bugo ma kiss Kai na ya kiss. Hey, Allah ganin ka ai ga Na kana shafa kunci ne. Ba karamin kiss na ya ba. Kiss ne. ka dai sai Gobe akwai harka. gobe iya wuya ne. Na ya kiss gaskiya. Don Allah fans ku danna mana subscribe ku kuma yi liking da sharing.